Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da shigowa wannan tasha tamu mai albarka. Ku shiga ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ma mun zo muku da wani sabon al'amari, wato jarumai guda biyu Ado Gwanja da Ali Jita waɗanda suke fitattun jarumai ne a cikin masana'antar Kannywood. A yau ma sun shirya wa sabon gwamnan Kano watakan Abba Kabir Yusuf wata sabuwar waƙa wadda ta ɗau hankalin jama'a da dama, wanda wasu suke cewa waɗannan tabbas sun cika masoyan shi, wasu kuma suke cewa sun mai ne sabida kuɗi. To yau dai za mu sa muku waƙar nan ba da jimawa ba, yanzu za mu sa muku waƙar za ku ji ta, domin waƙa ce wadda take fitatta wadda za ta ɗau hankalin duk wani mai sauraro. Bari ku ji waƙan ga ta nan. Nutsuwar matan gida, kwanciyar ran mai gida, ilimin yayan gida, kasuwancin yan gida, tallafi a gida-gida, toshe gada-gada, waje da cikin gida, sabon gwamnan Kano, sabon gwamnan Kano. To masu sauraro, wannan shine cikakken baitin da Ado Gwanja ya yi ma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a waƙar da suka mai da shi da Ali Jita. Mu dai abin da muke so ko da yaushe ku kasance da mu, a ko da yaushe ku kasance da mu. Idan wannan shine farkon shigowar ka wannan tasha, ka tabbata ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Saboda haka yanzu za mu sa muku cikakken baitin da Ali Jita ya yi wa Abba Kabir Yusuf a cikin wannan waƙar. Sabon Ibrahim ne, Ibrahim tambayi,